alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulullah an yiwa masu girma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wannan shirin namu na giza'ur ruh wato ainin abincin da ake ba marai cikin abin da ake so musulmi ya kusanta da shi ga Allah tabaaraka wa ta'ala akwai kauna da so da biyayya ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam wato san annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ne kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranka ibada ne sa'annan biyayya gare shi a duk abin da ya fada kai wato ainihin kusanta ne ga Allah tabaaraka wa ta'ala hakanan abinda duk ya hani mutum ya hanu to yana wato ainihin kusantan Allah tabaaraka wa ta'ala shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu fattaqullaha lalle Allah ta'ala ce abinda manzo sai ya umurce ku da shi to ku aikata duk abin da ya hane ku ku hano ومن يطيع الله ورسوله دو ود بي الله ده منزنسا فقد فاز فوزا عظيما ومن يطيع الرسول فقد اطاع الله دو ود بي منزو صلى الله عليه وسلم واتو يابي الله ني كاي تسي شي منزو ينا ده wannan matsayin Allah ne ya bashi saboda haka biyayya gare shi ya zama wajibi ga al'umma baka da zabi idan annabi sallallahu alaihi wasallam ce ga abin da za a yi to shi zaka yi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir abin koyi gare ku ku musulmai ba wani bane illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya daukaka shi Allah ya fifita shi Allah ya ba mu matsayin da bai ba mu duk wani dan adam ba da ka sani ko jinnu shine kadai manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Allah tabaaraka wa ta'ala ya bashi wannan matsayi shi kuma mai rahama ne Allah ta'ala ya tabbatar da haka yana tausaya mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah ta'ala ce ba mu aike ka zuwa ga dan adam ga baki dayan su ba sai dan ka kasance wato mai tausayi mai jin kai gare su shi yasa Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta bashi zabin abu guda biyu da mai wahala mai sauki da mai sauki faciya dauki mai sauki saboda mu ma khuyya bainal amrayni illa ikhtara aisaruhuma ba ta bashi zabin abu guda biyu ba sai ya dauki mai sauki domin mu shi yasa cikin maganganun su zaka samu da tausayi da bishara da nuna mana zamu shiga aljanna yana karantar da sabai yana cewa bashiru wala tunaffiru yasiru wala tu'siru ku dinga bishara wa mutane cewa ƴan aljanna ne su ku daina kore mutane daga addini ku sauƙaƙa wa mutane kar ku dinga tsanantawa mutane kar ka zo ka tsanantawa mutane abin da yake da sauki ka tsananta musu kar kai haka annabi sun ya hana to shi yasa biyayya gare shi wajibi ne son shi dole ne ga dukkan musulmi ya kamata ka so rasulullah san fiye da kanka fiye da iyalanka fiye da komai da ka mallaka a duniya wannan shine cikakken imani duk wanda yake son wani abu a duniya fiye da rasulullah san imanin sa bai cika ba to kaga ashe akwai aiki a gaban mu na haƙin rasulullah sallallahu akan mu shi kuma yana son mu gobe kiyama mu kasance tare da shi cikin aljanna shi yasa wata rana yana zaune tare da sabban sa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da sabbai kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba qalu wa man ya'ba ya rasulullah qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba annabi sallallahu alaihi wasallam yace dukkan al'umata za su shiga aljanna kai tsaye da ni da kai da ku da kowa cikin al'umma musulmai ɗan aljanna ne inji rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai yace illa man aba sai dai wanda yake sabai suka ji mamaki suka ce wa man ya baya rasulullah wa zai ki ya manzon Allah wa zai ki waye zaka ce shiga aljanna yake wa zai ki sai yace man ata'ani duk wanda ya bin biyayya da kalal jannata to ya shiga aljanna wa man asani duk wanda ya saba min faqad aba wannan shi yake shiga aljanna ya al'umma musulmai idan muna son shiga aljanna kai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu tikiti amma sharadi shine mu yi biyayya duk abin da yace mu yi duk abin da ya hane mu hanu gabaki daya wanda yace mu yi abin da zamu iya biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tushe qur'ani ya yi bayanin ai haka sahabbai sun so shi so matuka akwai sahabin da yace lokacin da Allah ta'ala ya saukar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah tabaaraka wa ta'ala zai dauki ransa cewa zai mutu shi ma ka bayar da kowa ya mutu babu wanda zai saura a duniya a cikin rayayyu idan ba Allah ba kowa har mala'ikan da ke daukar shi ma zai mutu
innaka mayitun zaka mutu wani sabi da jaka ci to ka roka min Allah idan dai Allah ya dauki ranka nima ya dauki raina kan na ƙara ganin wani abu saboda so da suke wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ta'ala saukar da aya na tabbatar da cewa koda an rabu anan koda mu da ba mu samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba idan muka yi mai bayyana gobe kiyama Allah zai tara mu tare da shi cikin firdausi wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina washuhada wasalihin Allah ta'ala ce duk wanda ya bi Allah ya bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to an caninka suke tare da annaba gobe kiyama wato kenan mu da mu ganshi ba idan muka bi shi to gobe kiyama Allah ta'ala zai sada mu da shi ma annabiyina muna tare da annabawa was siddiqina da siddiqai manya-manyan bayi irin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu washuhada da manya-manyan bujimayen masu jihadi wanda suka mutu saboda Allah tabaraka wa salihina da bayin Allah nagari duk za a hada mu to shi sa ayyuka masu girma mu kasance cikin masu son Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin masu biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin masu wato girmama al'amarin manzo sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da yace ayi to karka zabi wani sa karka dauki wani sa yanzu aka samu matasan mu gashin su irin gashin yan kwallo idan wani dan kwallo ya sa dan kunne sai ga mutanen mu matasan mu suna sa dan kunne namiji to duk wanda ya so wani ya bar tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam to Allah zai tada ka da wanda kake so sai Allah tada ka gobe kiyama da dan kunne tare da masu yan kunne sai jahannama Allah ya sauke yanzu aka samu matasa suna sake wandunan su saboda mawaka na sakewa wasu kamannin da arne kuke su ma suna yi saboda shi ke burge su ba sa son fita na kama na mutunci wanda addini ya karantar na da kaga mutun kaga mai mutunci to duk wanda ya dauki wani tafarki ko a tufa ko a bagana ko a wani abu ya dauki sabanin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to Allah ta'ala sai ya tada shi da wancan man tashabbaha biqaumin fa huwa minhu duk wanda ya kama da wasu mutane a cikin dabi'un su wanda ya saba mana mu to Allah zai tada ka da wayancan mutanen ɗan uwa masu girma wannan nasiha ne zuwa gare ni da dukkan ɗan uwa masu kallo na da masu sauraro na cewa lalle ba mu da abin koyi abin alfahari abin jinjina abin daukaka ba mu da kamar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah muna roƙonka gobe kiyama ka tada mu tare da shi ka za mu cikin firdausi muna tare da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ka yassare mana haka da dukkan musulmai gabaki ɗaya na duniya Allah muna roƙonka ka gafarta mana kurakuran mu ka karbi ayyukan mu na kwarai ka sanya mu cikin bayinka na gari sai mun saki saduwa idan Allah ya kaddara haka a saduwa na gaba a shiri na gaba wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.